sifatu shirk ba, hukuncin da za a yi wa mai shirka ya bambanta hukuncin da za a yi wa ainihin wanda ya saba wa Allah da ainihin ƙarya su daya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika liman yasha. Shi yasa idan muka kalli wannan aya karshe an rufe da kalmomi masu girma masu ba da tsoro, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, saboda shirki yana da quwwa, hukuncin da zai biyo bayan shirka shi ma yana da quwwa. Saboda haka al-hukm al-mutarattib ala wasf, hukunci wanda aka gina shi akan wata sifa, yaqwa bi quwwati dhalika al-wasf, to hukunci zai yi karfi da karfin wannan sifa, wa yad'uf bi dha'fihi, kuma hukunci zai yi rauni idan sifa tana da rauni, hukunci yana da rauni, idan kuma sifa tana da karfi to hukunci yana da karfi. Wani ya kashe wani ya zama qatil, sai aka duba kuma amdan ya kashe shi, to wannan hukunci mai karfi zai biyo baya, shine kisa. Wani ya yanke ma wani yatsa, karfin wannan bai kai wancan ba, to shi ma hukuncin zai biyo, hukuncin da zai biyo baya shi ma za a yi kisasi a yanke masa yatsa. Kaga akwai bambanci tsakanin qatlun nafs da kuma qassul usbu', akwai bambanci tsakanin ainihin kisan rai da kuma yanke wa mutum yatsan sa. Wannan fa'ida ta biyu kenan. Al-fa'ida al-ilmiyya ta uku, isbatul 'uquba bin nar, tabbatar da cewa Allah madaukaki zai yi uquba da wuta, duk da cewa mu bai halatta ba a gare mu a matsayin mu na bani adama, a matsayin mu na ainihin bani adama wanda suke da iko akan wasu daga cikin bani adama, ya haramta mu yi uquba da wuta. Amma Allah madaukaki shine khaliqun nar, kuma shi mu'adhdhibun bin nar, la yu'adhdhib bin nar illa rabbun nar. Saboda haka isbatul 'uquba bin nar, yanzu ya tabbata cikin wannan aya Allah madaukaki yana azabtar da bayinsa da wuta. Wa yatafarra'u 'anha wujubu i'tiqadu dhalik, kuma wajibi ne karkashin wannan ka'ida na cewa ya tabbata aiwa mutum uquba da wuta, uquba da wuta ya ta tabbata. To daga cikin abin da ya wajaba shine ya wajaba kai i'tiqadin haka, kai i'tiqadin Allah madaukaki yana azabtar da bayinsa da wuta. Wannan da nasin Qur'ani Allah ya nuna zai azabtar da bayinsa da wuta. Fa ma asbarahum 'ala an-nar wa fil akhirati 'adabun shadid, al-'adab ash-shadid kuma cikin wuta ake yin sa, da kuma ulaika ashabun nar hum fiha khalidun ila akhir an-nusus al-Qur'aniyya wanda suke ishara kan wannan gaba. Sabala li anna al-khabar satirun 'an Allah, ainihin labari ya bayyana ya ko kuma ya zo daga wajen Allah madaukaki, inda Allah yake cewa sawfa nuslihim nara. Kalmar sawfa nuslihim nara tana ishara kan abubuwa guda biyu. Na farko akwai shigarwa, shine nuslihim. Na biyu kuma ina za a shigar da su, akwai duhul, akwai idkhal shigar da su, akwai kuma wuri wanda za a shigar da su. Maganan za a shigar da shine nuslihim, ina za a shigar da su shine naran. Wannan ya nuna azaba da wuta ya tabbata, kuma imani da wannan azaba shi ma wajibi ne aqida ta alqurani wa ahlus sunna wal jamaa. Sai kuma abu na hudu, alfa'ida alilmiyya arabi'a, shine tamamu qudratillah, Allah madaukaki buwayansa da karfinsa suna da kamala, kudrar ta Allah ta cika, kamala ta Allah ta cika. Haitu inna hadha aladab, shine ta yadda shi wannan azaba ake ba mu labarin sa, kullama madjat juluduhum badallahum juludan ghayraha liyadhuqul adab abadil abidin, wato duk lokacin da gangan jikin su ko fatan jikin su ta nuna ta gasu da azaba, sai a canza musu, sai a jaddada musu fatun su da naman su, liyadhuqul adab, saboda su daddane azaba. Kuma duk wanda ya kasance ya fada cikin wannan hali sanadiyan kafirci, kafirci kuma wanda bai tuba ba, bai bi shi da tuba ba, ko kuma kafirci wanda bai bi shi da imani ba, to zai shiga wuta abadal abidin, mana ba karshe kenan. Sai malamai sun ce Allah madaukaki yace kullama nadjat, to yaushe ne za ta nuna? Shin ana sa su cikin wuta nan da nan sai su nuna sai su gasu, ko kuma a'a tabqa mudda, ko kuma sai an zauna wani lokaci shekara 10 20 30 kafin su nuna, ko kuma nan da nan? To sai wasu malamai suna kokarin su bada amsa, ai kaza ne, ai kaza ne, kaza ne ila akhiri. Duk wata amsa akan wannan babi
nau'i ne na shishigi saboda wannan labari ne na gaibi wal ikhbar an al ghaib labari na gaibi wanda babu nassi na alqur'ani akan sa qur'ani bai ce shekara 10 ko 20 ko 30 jikin wanda ake wa azaba zai gasu daga nan kuma sai a jaddada masa fatan su ko naman su qur'ani bai faɗi wannan ba sunna ta annabi bai ta ayyana wannan ba waɗannan kuma su ne hanyoyin da mai rai zai gane bayanin lahira da su ko kuma waɗanda suka je can suka gani misali muqaddara ko wanda suka je suka gani kuma basu dawo ba to ta ina kaji labari har ka bada amsa kan wani abu gaibi abinda ya shafi gaibi shine ar-ridha wa taslim shine zaka yadda ka sallama ba wai zaka bada amsa ba sai malamai sun ce amsan cewa yaushe ne to yaushe ne tanduj juludul mu'azzabin yaushe ne gangan jikin waɗanda suke cikin azaba za su nuna shin fil hal nan take aw tabqa mudda ko kuma a'a za su dau lokaci to wannan ba zai yiwu ba zai yiwu a samu amsa kan wannan saboda wannan khabarun an ghaib labari ne game da gaibi in ka ce shekara 10 ina dalili min alquran alkarim ina yake babu min as-sunna fa ina yake babu kuma in akwai wanda suka tafi su waye ne suka tafi kuma ya suka gani kuma su suka gaya maka ko kuma kai ka gano da kanka idan su suka gaya maka ta wani hanya hanyar wahayi ne saboda wannan hanya ce ta wahayi kuma su waɗannan annabawa ne sun ma cancanci su baka labari in kuma kai ne kace ka gano ta wani hanya kin ta hanyar mafarki kuma mafarkin shari'a ne mafarki ba dalili ne wannan hanya ce ta karban wahayi to kaga anan kai shi shigi saboda ka wal ikhbaru anil ghaib la yajuzu an yuta'adda fiha akthar min al khabar wato duk labarin da yazo ta fiskar gaibi to bai halatta ba kai ta'addi ka ƙetare iyaka a ciki sama da ainihin labarin da aka baka abinda aka bamu labari anan shine ranar tashin kiyama duk waɗanda basu bi Allah ba sun yi kafirci suka shiga wuta to gangan jikin su da fatan jikin su zai za su nuna idan suka nuna kuma za a jaddada su iya wannan bayani shine abinda Qur'ani ya bayar kullama mudajat juluduhum badallahum juludan ghayraha sabada sabada liyazuqul azab amma cewa yaushe za su nuna yanzu ko kuma sai bayan wani lokaci to wannan yana daga cikin shishigi da koda ka gansha kutubut tafasir wannan bashi da asali yana da kyau mu san abu daya qur'anin da ake fassara shi shine ma'sumi shine ba kuskure a cikin sa amma bayanin fassara shi littafin da aka rubuta kan tafsiri tun bayan rasulun annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka rubuta tafsirai har zuwa yanzu ba ma'sumi ko daya a cikin su tafsir ibn jarir al-tabari wanda yake gaban mu wanda rubuta ba ma'sumi bane ya rasu a farkon karni na 4 tafsir da muka sani duk wani tafsirin da ka sani wanda ya rubuta shi ba ma'sumi bane akwai wanda zai ijtihadi wajen kalmomi akwai kuma wanda zai ijtihadi wajen ma'anoni wani binciken sa da ya bambanta da wani wani bayanin sa ya bambanta da wani wani ya fassara qur'ani da wani abu wanda yake gani cewa tanan ne ya kamata fassara qur'ani wani ya fassara shi da aqida wani ya fassara shi da fiqh wani ya fassara shi da ainihin aqidan mu'tazila kaz zamakhshari wasu sun fassara shi da ainihin aqida ta ash'ira kamar galibin tafasir da muke da su aqidan take ciki ash'ira ce kuma wasu sun fassara shi da ainihin aqido irin da su wasu ma sun fassara shi da zamani ma sai su dauki abubuwa fasaha da kimiyya ta zamani sai su fassara qur'ani da wannan waɗannan bayanai da waɗannan bayan Allah suka rubuta tun bayan rasulun annabi har zuwa yanzu ana iya samun daidai ana iya samun kuskure karka dauka ai an faɗa cikin tafsirin qur'ani ai misali idan kace duk wani tafsirin da aka yi na tafsirin qur'ani gaskiya ne to akwai wanda suke inkarin sifofin Allah cikin tafsir misali akwai wanda suke inkarin saukan Allah kuma hadisi ya tabbata hadisi na sahih a cikin al-Bukhari wa ghairi Allah madaukaki yana sauka wato yana sauka karshen dare sulusul layl ko sulusul layl aga wannan hadisi na sahih ingancin wannan hadisi wato da kas da tabbatuwan sakamakon tabbatuwar rana ne yake amma wasu suna inkari dan suka zo suna inkari wasu suna tawili kamar da Imam Az-Zahabi rahimahullah yace Imam An-Nawawi cikin littafansa yace akwai sifofin Allah ko su abubuwa da suka shafi tauhidi wal lokaci yana tawili wal lokaci yana yushuru akan su
kuma littafan sa muna karanta su. Haka kuma malaman da suka rubuta tafsiri na zamanin da da na bayan su da na yanzu duk za a samu irin wannan matsaloli. Saboda abin da yake al-ma'sum shine kitabullah. Zayyu a ciki zaka samu amsan irin wannan tambaya. Sai su bada amsa. Ai bayan shekara 30 to sai ka duba baya. Duk tafsirin da ya ayyira wannan sai ka duba bayan sa. Sai kaga ba hujja. Malami ya fada ya wuce. Saboda kan ma'sum shine kitabullah. Ana iya samun tafsiri 30 40 wani abu da kake nema ba su bada amsan shi ba. Ko sun sani ba su rubuta ko ba su sani ba. Kuma Qur'ani duk wanda zai karanta shi duk wanda wato zai tsarkake niyyarsa da kuma ruhinsa ya karanta shi sai Allah yayi masa fatahi a ciki. Shi yasa Malam Usaymin rahimahullahi ta'ala ya juzu an yuta'adda akthar min al-khabar. Bai halatta ba ayi ta'addi sama da yadda labari ya bayar a ce ai kaza ne kaza ne ila akhiri. Wal qa'ida fi al-umur al-ghaybiyya qa'ida dangane da al'amura na gaibi shine al-ikhtisar ala ma warad shine takaituwa mutun ya takaitu ya tsayu akan abin da yazo fil qur'an al-karim was sunnah an-nabawiyya da kuma sunnah ta annabi sallallahu alaihi wasallam ababin abubuwa guda hudu zaka zama mai ladabi da tsayuwa akan abubuwa guda hudu kammiyatan yawan abu da yazo to haka zaka rike shi ta fiskar kammiya bai ma nan kammiya adadi sallolin da salloli na wajibi sun kai 10 raka 17 ba kare ba rage wannan adadi yayi daidai azimi wata daya sawa'an mun ci 29 ko 30 kaga sunan shi wata daya ba azimi wata biyu ko wata daya da sati biyu ko a rage masa adadi a ce shugaban kasa ya taimaka muku ya rage muku sati biyu mai da faruwa wata kasa da suka yi rikici suka je wajen shugaban kasa sai ji to shi a matsayin shi na shugaban kasa ya yafe musu sati biyu ya bar musu sati biyu kawai sai sun ce ai haka ba zai yi ba yake to ku je ku hada kanku ku yi azumi tare ku aje azumi tare to kammiyatan ta fiskar adadi haka zai tafi adadin kwanakin haji guda 6 wanda ake haji amaliyan tun daga ran farko har zuwa karshe guda 6 ba za ka zauna na 7 8 9 10 20 ba tare da dalili daga addini ba kaga wanda shi ma akwai shi daura aure idan an zo daura aure kullum farko yayi ba za ce ka sake nema ya nema wajen shi shine mai kaza ka zaman ta ba sake nema har so uku ya nema so uku wanda ya bashi so uku wannan guda biyu duk ba su da asali neman farko da ka nema an baka aure aure yayi wancan adadi ne ku da kuka shigar da shi siga ɗaya ne tak saboda ka alama warada kammiyatan kammiyan nan shine idan muka muka ga masalla mana subhanallah 33 alhamdulillah allahu akbar 33 wannan adadi da yazo cikin kaifiya har guda 6 kaifiya daban-daban guda 6 ba za ka ketare shi ka zo da wani nau'in adadi daban ko ka zo da wani nau'i na addu'a ka bashi adadi daban ba saboda abin da ya tabbata a sunna shine wannan addu'a ainan shi karan kansa da kuma ainihin adadin sa kaga duk wanda zaka kula sai wa kaifiyatan na biyu shine kaifiyatan ana so ka takaitu akan al'amura na gaibi akan kaifiyar su in kance maka abu kaza ga yadda kaifiyar sa take haka Allah ya bada labari kaza ga kaifiyar sa take sai ka tsayo haka sai ka ce eh haka ne wa zamanan da kuma ta fiskar zamani an ce a zamanan ce kaza ne lissafi ba zai taba faruwa ba sai lokacin sa ya kai wa qadaran da kuma ainihin miqdarin abu zaka takaitu akan wannan bila ta'addi ba tare da kai ta'addi ba sai abu na biyar al'azabu yakunu ala kulli aljasad azaba zai kasance akan dukkan jiki duk jiki za a azabtar da shi ba za a ce banda baki banda ido banda a duk jikin da ya cancanci azaba to zai sha azaba gaba daya Allah kare mu to amma me yasa Allah madaukaki ya ambaci fata kullama nadjat juluduhum ai ba a ce ajsamuhum ba kuma bai ce arjuluhum ba wa aidihim wa zuhuruhum wa wujuhuhum wa junubuhum wa suduruhum wa rukabuhum duk ba fadi wannan wa ru'usuhum wa jamajimuhum duk ba fadi wannan ba a ce kirjin su ko gefen su ko hannayen su kafafuwan su kawunan su keyen su duk ba fadi wannan ba an ce julud shin wannan ya nuna
za a azabtar da fata kawai, fata kawai za a azabtar da ita koya kenan. Sai malamai sun ce a'a, ba abin da ake nufi ba. Ambatan fata kullama matjat juluduhum dhikrul jilt, ambatan fata limubasharatihi al'adab, saboda fata ita ce farkon abu da zai fuskanci azaba. Farkon abin da zai fuskanci azaba shine fata. Sai aka ambaci azaba, an faɗa maka ainihin farkon abin da zai fuskanci azaba shine fata, kuma yadda take jin zafi. Ko yanzu ka sa hannunka cikin wuta zaka ji zafi, saboda fatan ka ita ce za ta yi mubashara, kuma za ta kone. Kuma idan fata ta fuskanci azaba ta kone, sai kai muni. Yasa duk mutumin da ya kone sai kaga bayan zafi ga muni, saboda fatan nan ba wai tana da kauri kauri kaman sauran naman ciki bane. Duk da cewa fata tabaqat, tabaqa bayan tabaqa, aji bayan aji, da farko in ta kone akwai ta biyu ila akhiri. To amma duk da haka dai, in kan tabbata farko zaka ji mutum yayi wari, zai yi muni, haka kuma mutum ba zai ji dadi ba, zai ji dadin rayuwarsa ba. Dan wannan ba ana shine aka ambaci julut. Abu na biyu, in an ambaci fata, to ishara ce akan cewa abubuwan da suke baya, sauran matakai na fatu, sauran ajin fatu da suke baya, da nama da kashi, su ma za su biyo baya, su ma azaban zai shafe su. Ba wai ana nufin fata kawai ba, saboda haka natijat juluduhum, ana nufin dukkan jiki gaba ɗaya kaf. Allah ya kare mu. Akwai fa'ida ta lugar larabci a cikin wannan aya. Allah madaukaki da ya tashi bayani sai ya ce kullama natijat, kullama ya amfani da kalman kullama. Inna alladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama natijat, kullama natijat, ya zo da kalman kullama. Fa'ida ce lugawiyya, kalma ta kullama, wannan kalma la tu'adu fi jawabiha, a harshen larabci ba a maimaita ta cikin amsa. Amsan wannan aya shine kullama natijat juluduhum baddalnahum, shine amsa. Duk lokacin da gangan jikinsu da fatansu ya nuna, to za mu canza, za mu jaddada. Wannan kalma za mu jaddada ita ce amsa. Misalin kai tambaya kullama natijat juluduhum, duk lokacin da gangan jikinsu ya nuna ko ya gasu, sai ka tsaya nan, to ina amsa take? Babu. Sai an ce maka baddalnahum, wato mun canza musu, mun astaghfirullah, mun jaddada musu wannan fatan da ta kone. To a harshen larabci ba a cewa kullama natijat juluduhum kullama baddalnaha liyazuqul adab, ko kuma kullama natijat juluduhum kullama buddilu juludan ghayraha liyazuqul adab. Ba a cewa haka, ba a maimaita ta sau biyu. Aba kullama ja'akum rasulun, kaga kullama ta shigo kenan. To malamai sun ce la tu'adu fi jawabiha, kullama natijat juluduhum ba a maimaita ta cikin jawabinta, za a zo da ita su ɗaya kawai, sai kaga amsa kuma wata kalma daban. Sabanin yadda ma'abuta larabci malam Usaimin ya ce lughal arabiyya al-urfiyya al-asriyya al-ma'sura, malam Usaimin ya ce sabanin larabci na al'ada na zamani wanda aka matse shi, wanda aka lalata, in ji malam Usaimin. Yace fa innahum yaqulun, irin ba su larabci ne yanzu a kasashen larabawa, zaka ji mutanen da suke ga sunan su laraba amma ba larabci mai kyau suke ba. Shi yasa shi malam Usaimin ya ishara gare su, larabci mai kyau shine na alqur'ani. Kuma duk wata darijiya za ta samu inganci da asali da kusantakanta zuwa ga ainihin harshen larabci na alqur'ani fasihi. To fa innahum yaqulun, suna cewa kullama jaa zaid kullama jaa amr, duk lokacin da zaidun yazo to amr shi ma zai zo. Kaga wannan ba larabci ne mai kyau ba, wanda arabiyya ce ma'sura, inji malam Usaimin, larabci ne wanda aka matse shi aka lalata shi. Amma larabci mai kyau, duk lokacin da ka zo da kullama, to ba za ka sake maimaita ta ba. Kullama natijat juluduhum baddalnahum, sai ka ci gaba da bayani. Amma a ce kullama jaa zaid kullama jaa amr kullama jaa fulan jaa kullama jaa fulan, wannan ba larabci ne mai kyau, amma za ka ganshi a cikin harshen mutane ana yawo ana faɗin wannan. Sai malam ya ce hadha ghalat ala al-lugha al-arabiyya, ya ce wannan ghalat, wannan kuskure ne ga harshen larabci. Ya ce fa kullama harfu shart ta'ti fi awwal al-jumla wa la tu'adu fi al-jawab, ya ce kalman kullama harafi ne na sharadi, za a zo da ita a farkon jumla amma ba za a maimaita ta cikin jawabi ba, cikin amsa ba. Ka ce kullama, sai ka ci gaba da bayani, ka samu amsa
wata kalma daban. Yace wa hum fi nazarina min ahli al-lugha. Sai malam Usaimin yace waɗannan Laraba da suke maimaita kullama duk da cewa ga Qur'anin su ga sunna ta annabi fasihai da harshen asali na Larabawa amma ba sa maimaita su kuma suna maimaita ta yace duk da cewa su a wajen mu fa muna kallon su Larabawa ne fa ba wai ba Larabawa ba wa ma'a dhalika yukhti'una hadha al-ghalat al-fahish yace amma duk da kuma suna wannan mummunan kuskure a harshen su to idan muka kalli wannan matsala kullun qaba'il dukkan lugat dukkan harsuna a wannan zamani sun samu matsala yanzu ka dauki harshen Hausa an kaje inda ake furta Hausa na asali ba yawa an shigar da su abubuwa a ciki an shigar da turanci a ciki an shigar da mustalahat a ciki misali harshen Hausa da suke karkashin renon English sai kaga English da yawa an kakkarya shi an shigar da shi ciki wannan kuma baya ba fasaha duk lokacin da ka dibi wani abu ka shigar da shi cikin yaran ka to ba fasaha in ka dauki masu magana da harshen Hausa wanda suke karkashin renon Faransa sai su dauki kalmomin Faransa su kakkarya sai su shigar da su a ciki sai ai kalma uku Hausa kalma hudu biyar kuma wannan Faransa sai a kakkarya sai a sa ciki kaga akwai matsala kenan saboda haka duk lokacin da duniya ta bude kabilu sun shiga kabilu ya haifar da abubuwa guda uku na farko ya haifar da raunin yare ta hanyar shigar da wani abu bako a cikin ta na biyu ya kashe wasu yare sun mutu gaba daya ba su da ma asali sai ka je ce ai mu asalin mu kaza amma kuma ba ya ji ya gare wannan yaren su sun tafi kuma yaren kuma ba jini bane kokolwa ne haka kuma ya haifar da wato mutun yana magana amma kuma ba yare mai cewa yake yi ba daga mutun yana bayani amma kuma ba shi da kaman kusan ma ka bar rashin magana ma yafi kaga duk wannan akwai shi yasa afdal shine in zaka yi yare kai yare gaba daya in zaka yi Hausa kai Hausa gaba daya karka shigar da komai in zaka yi turanci kai turanci gaba daya in zaka yi yaren ka kai yaren ka zalla karka shigar da komai sawa'an wanda kake magana da shi ya iya ko bai iya ba saboda bai iya ba kai karka ce masa to malam Usaimin nan yana fada saboda su ma Larabawan su ƴan boko sun shigar da kalmomin turanci sai kaga bakin kalmomi an shigar da su amma da sunan larabci al studio wajen mi kalab dakin labaru sai a ce maka al studio kai kuma da baka san turanci baka san larabci sai ka dauka larabci ne kuma ba larabci bane jambi sai ce maka al studio hat al casino hat kaga ba shi da asali al ideologia ba larabci bane al demographia wal geographia duk kalmomi da ba na larabci ba amma sun shigar da su kuma yau da kullun sai kaga Larabawa ne amma kuma ba sa iya su bambanta mace da namiji ba wani lokaci yadda ake kiran namiji haka ake kiran mace wajen lamiri su to su maza daban take hunna mata kenan na hakika mata da suke haifuwa galibi ana kiran su hunna matan da ba su haifuwa kuma lamirin su zai zo ha lamirin su zai zo ta fiskar ha hadhihi al-ashya'u indi ashya'u nan mata ne bi'tuha ba bi'tuhunna ba sadi keke namiji ko mace daraja ad-darajat kaga mata ne ko amma ba na hakika ba to sai kace hadhihi ad-darajat li wa bi'tuha ba da kace bi'tuhunna ba saboda abubuwa ne ba su da hankali to amma sai ka an ci kuɗa maza ba su maza da mata lamirin su ya zama iri daya wanda yana daga abinda malam Usaimin yana fada da shi saboda harshen larabci yana samu kiyayya da adawa daga ainihin turawa da saboda su lalata shi mu kasa fahimtar Qur'ani da sunna da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce ka iya larabci mai kyau wajen gano Qur'ani da sunna wajibi ne to sai ya kasance suna karkatun suna lankwasa shi har ma a cikin jami'a wajen buhus bincike sai kai bincike akan matsala ta ilimi amma za a zo a tattauna ta da ainihin larabcin da ba mai kyau ba kaga duk wannan da'af ne to in za a kalli wannan matsala kusan babu wata kabila shahararriya da bata samu matsala ba fulatanci in ka je na Niger daban a Niger ma wani yanki ma daban wani yanki ma daban nan Najeriya ma sai ga kamar wasu kaman ba sa jin juna
fulani da suke gabas da wanda suke yamma sai kaga akwai bambanci sosai tsakanin su lahajat mukhtalifa to amma wadannan yarruka ne ba shafi addini ba amma yaran da ta shafi addini dole ya tafi da ita akan kaidodi saboda mu fito da ainihin manufa da Allah madaukake yake nufi da wannan na'am za mu dan ƙara lokaci kadan saboda kaida ta gaba sai fa'ida ta bakwai isbatul hikma lillahi fi af'alihi tabbatarwa Allah madaukaki hikma cikin ayyukansa Allah madaukaki yana da ayyuka kuma duk aikin da yayi akwai hikma a ciki saboda da qaulihi ana karban wannan kaida ne daga ainihin liyazuqul azab kalbata liyazuqul azab ta nuna cewa ashe kullama nadjat jururuhum badallahum juludan ghayraha akwai hikma a ciki shine liyazuqul azab sai malamai sun ce wa hakada kullama ra'aita lamat ta'lil بعد حكم كوني او شرعي فانها تفيد اثبات الحكمه لله دل لو كنت نك كلام التعليل ليذوق العذاب سنه كلام التعليل تو تنا فائدا تتثبت وان حكمه ga Allah madaukaki والعجيب ان قوما من اهل المله ابو مباكي wasu daga cikin masu addini masu aqida masu inda dangantuwa zuwa ga addinin musulunci ومنهم الاشاعره وداga cikin su akwai اشاعره aqida da take yawo a ko ina a yanzu ash'ariyya na aqidan da dai aka tashi a ciki wadannan ash'ira yunkiruna alhikmata lillah suna inkarin hikman Allah cewa Allah madaukaki ya sifatu da hikma suna inkarin wannan ba sai da wannan wa yaquluna inna ahkama Allah alkauniyya washar'iyya li mujarrad almashi'a suna cewa hukunce hukunce na Allah na kauniyya da makaranta a baya ahkamul hakimin والشرعيه لو كنت كنت الله لا شريعه وكنت كنت انا الله سنه قرقشين امرني ده هني وي ودن كنت كنت لمجرد البشيئه فقط وليس لها حكمه الله ياي سنه كوي دم منف دن نفنسا بابو وات حكمه تاره دس يانزو مثال دن الله يغدانر ده وني ابو تو دن ينفا ني كوي دن الله يا سوكر ده روا تو يا نفا شي سوكر ده روا كوي اما بابو حكمه اشكي amma kai kanka misali da za a ce maka motsa kai wani abu babu hikima ba za ka iya ba ana tambayan ka za ka ci ai sadan ka zane kai shi idan an ce me yasa kai aure misali za ka iya bada amso shi amma Allah ya saukar da ruwa daga sama amma ba hikima kawai dan mashi'a kawai Allah ya karbi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam dan mashi'a kawai amma ba hikima ciki inji wadannan rudaddu al-ash'ira cewa inda ahkam Allah alkauniyya washar'iyya limujarrad almashi'a saboda kan mazhaba mai hadari wanda yake jikin mu musamman mu sani ba game da imani shi babu kaman ash'ariyya walaysa laha hikma babu hikma ciki fa ankaru ma huwa min ashrafi sifatillah sai malam usaimi yayi musu raddi yake sun yi inkarin abin da yake madaukaki daga cikin sifofin Allah madaukaki wa hiya alhikma hikma tana daga cikin sifofin Allah madaukaka لان ضد الحكمه السفه saboda kishiyan hikma shine wauta inde mutum bashi da hikma ta wawa ne bambanci tsakanin alhakim wassafih shine adamul hikma da mai hankali bambanci tsakanin alaqil wal majnun shine adamul hikma shine rashin hikma shubaha ta kama su shubaha da suke da ita na shine sun ce da annahu idza fa'ala alhikmata faqad fa'ala li gharadin ويعود عليه النفع لا الله كدوبا ف سنت وي idan har Allah ya aikata hikima kafin mu zo akan aqidata ahlus sunna idan Allah madaukaki ya aikata hikima yayi abu da hikima ya saukar da ruwa da hikima ya karbi rayukan bayansa da hikima yanzu haka yana rayar da mu wannan rayuwar da muke ciki alhamdulillah kuma wannan rayuwa waye ba mu Allah ya ba mu da menene Allah madaukaki ya nufaci mu rayu to su wajen su mu wajen mu ahlus sunna wajen malamin mu ahlus sunna Allah ya nufaci mu rayu saboda mashi'ansa da kuma hikimansa akwai hikima cikin mu rayu in babu hikima ai bai kamata mu halice mu ba in mun mutu ma akwai hikima cikin mutuwan mu misali sai kaga mutum ƴaƴansa kanana basu balaga ba 10 20 30 sai ga babansu ya rasu yana faruwa ko baya faruwa to wannan abu wai su wajen su ba hikima ciki
su wajen su kawai dai nufin Allah ne Allah ya nufaci ya mutu ko ya mutu nufin annabi da ya rasu annabi yana dan yana an haife shi ko ba haife shi ba yana ciki to ba hikima ciki Abu Talib Abdul Muttalib ya rasu ya bar shi yana karami ba hikima Abu Talib ya rasu ya bar shi daidai lokacin da yake bukatun sa cikin da'awa kuma yana bukatun shi kansa ma ya imani kamar yadda annabi ya yi kokari ya guda ya ammu qul la ilaha illa Allah ashhadu laka biha yawm al-qiyamah ba hikima aqidan wadannan rikitattu ashaira ba hikima su wajen su ba hikima kenan duk abin da yake faruwa ba hikima Allah halace mu qaba'ila daban-daban li ta'arafu ba hikima kenan umarni da Allah ya ba mu na Qur'ani da Sunna shi ma ba hikima inji wadannan mutane to kaga wannan in ba kana zuwa makaranta ba yaushe zaka fahimci wannan bata da aka dasa mana cikin tafan addini da sunan addini to to me dalilin su yanzu bari mu tambaye su mu mun ce malaman sunna sun ce musu su sun ce duk abin da Allah yayi akwai mashi'a ciki akwai ilimi ciki akwai hikima ciki akwai kudura ciki duk abin da Allah yayi akwai wadannan ciki mu mun yadda Allah yana da hikima kuma hikima irin tashi to ku me yasa ba ku yadda ba to zaka ji wato uzrun aqbah min adh-dhanb uzri ne wanda yake yafi zanubi mamuni sun ce li annahu idha fa'ala al-hikma idan kar Allah madaga amsan su sun ce idan Allah ya aikata hikima faqad fa'ala li gharad to kenan yayi abu dan wata manufa yayi abu ne dan wata manufa ta samu ko ta kauce ma damuwa wa ya'udu alayhi bin naf' kuma wannan hikima da yayi dan wannan manufa amfaninta zai koma masa zai ci amfaninta ta Allah ka duba fa wallahu munazzahun an zalika su kuma sun yadda cewa Allah ya fi karfin a ce yayi wani abu dan manufa kuma amfanin sa ya koma gare shi kuma duk abin da kai dan manufa misali yanzu kai manomi ne misali kai kana noma gashi yanzu muna farkon damuna sai ka je ka kama gona me kai ka wajen kama gona kaga kai niyya kuma zaka tafiyar da wannan gona wannan noman da zaka yi da hikima ko to menene manufan ka menene gharad naka a karshe ka girbe ka samu abinci wannan shine manufan ka ko to Allah ma idan yayi abu in ya saukar da ruwa in mun ce akwai hikima a ciki to kenan akwai wani abu da yake so ya samu yayi ne dan manufa kuma akwai alherin da yake so ya koma masa dan Allah ka duba shine wallahu munazzahun an dhalika sun ce su kuma basu yadda cewa Allah bai fi karfin ka ba Allah ya fi karfin ka bai kamata a ce akwai wani amfani da ya koma wa Allah ba sai malamai sun ce ka duba fa yadda shaytan ya zayyana musu hada tarkib mujarradin wannan tarkibi ma ta'addanci ne game da haƙƙin Allah mujarradin ku ce wai idan yayi hikima dan manufa manufa kuma zai jawo masa amfani wannan tarkibi hikima manufa amfani wannan tarkibin magana ba asali ma bai halarta ba asali ma ba shi ma gaba da la fil qur'an wala fil hadis idil hikmatu wato idza fa'ala li hikma idan ya aikata inda Allah ya yi aiki to dan hikima kenan fal hikmatu gharad ita kuma hikima manufa ce inda har ka shigar da hikima cikin abu to kenan kana nufin wani abu ko wa man fa'ala li gharad kuma wanda yayi abu dan nufi inji sufa fa innahu muhtajun ilayhi to wannan yana da bukatuwa zuwa gare shi tunda kai abu dan hikima to kana da bukata ga gare shi misali ka zo wajen wani kana neman ka gamsar da shi sai kai amfani da hikima saboda ya yadda da kai yadda da maganarka kaga iya yadda da maganarka zaka ci amfanin yaddansa kai rikici da wani kun je police a ce ku je ku sulhunta kanku kaga idan kun koma gefe zaka ka san kalmomin da zaka yi ka shawo kan shi saboda cikin yaddansa akwai tsira daga azaban police misali da cin kudi duk ba za ci kudi ba idan kuma baka sha kansa ba idan baka shawo kansa ba kenan komai yana iya faruwa ana ya ci dukiyanka a kulle ka a wulakanta wai Allah ma wai haka yake sun dauki Allah sun kiyasta shi da kawunan su sai sun ce idza fa'ala al-hikma idan Allah yayi abu dan hikima fal hikmatu gharad hikma ta zama manufa wa man fa'ala li gharad duk wanda yayi kuma dan wani manufa fa innahu muhtajun ilayhi to wannan yana bukatuwa zuwa gare shi wallahu munazzahun min dhalika an dhalika amma Allah madaukaki yafi karfin haka inji su sun tabbatar wa Allah da aibi kuma sun ce Allah yafi karfin sa misali ya ce kai wani kana da wari amma kai kafi karfin warin nan
amma kana da wari fa sai dai kawai kafi karfin ta wade kan kana da hauka baka da hankali amma kafi karfin hauka wane kana da aibi da nakasa amma kuma kafi karfin aibi da nakasa to me kenan an nakasa ka an zage ka to su har Allah ma ba su bari ba wali ahli sunnati adillatun kathiratun la tuhsa ahli sunna suna da dalilai ba su yawa kan suna nuna cewa wannan tarkace da waɗannan suka kawo da wannan batan zuciya da batan kwakwalwa da waɗannan da tarkibi da wannan falsafa da waɗannan suka kawo ahli sunna su ba haka al'amarin su yake ba ahli sunna abin da yasa suka tsira saboda su komai suna gina shi akan qur'ani da ainihin sunna da kuma fahimta mai kyau saboda mu fahimtar mu tana da illa da a ce man cancanta mu ne mu fahimci addini da Allah zai kawo mu tuntuni sai Allah ya kawo su mutane ya wanke zuciyansu ya wanke kwakwalwansu ya ceto hanyar da suka bi mu ma mu bi walladina taba'uhu waɗanda suka bi shi to mu kuma sai mu bi shi to ahlus sunna suna cewa inna Allah yaf'alu li hikma Allah madaukaki zai yi abu saboda hikma da mashi'a da hikma da ainihin ilimi da kudura gaba ɗaya suna ciki la naf'a ya'udu alayhi minha ba dan wani amfani da zai koma masa ba Allah yana yi abu da hikma ba dan wani amfani saboda shi aslan ma ghaniyun ne shi wallahu al-ghaniyu antum al-fuqara ya ayyuha an-nasu antum al-fuqara ila Allah Allah madaukaki shi ba mabukaci bane balle ma yahtaju ilayhi da suke cewa saboda ka inna Allah yaf'alu li hikma la naf'a ya'udu alayhi minha Allah madaukaki zai abu saboda hikma da hikma zai waje mun karanta ana samu hikma fi bidayati shay wa fi ghayati shay to Allah yana da hikma cikin al'amuran sa gaba daya cikin ayyukan sa gaba komai nashi akwai hikma ba dan wani amfani zai koma masa ba walakin da'udu ala al-ibad amma zai hikma dan amfani ya koma ga bayi misali Allah sai jarrabe ka da ciwo akwai hikma ko babu su sun ce ba hikma Allah ya nufaci faruwan ciwo kuma ya faru da kai amma ba dan wata hikma ba to in ka ce ba hikima ai ka sifanta Allah da nakasa to amma Allah zai jarrabe ka da ciwo zai jarrabe ka da musiba da hasara da matsaloli da ainihin lafiyanka da abubuwa da suka shafi jikinka da iyali da ƴan uwa musulmi a ko ina saboda duk musibin ta samu musulmi a wani wuri ta samu musulmi a wani wuri duk waɗannan musibo abin da yake faruwa a Falastin ya shafe mu anan saboda ƴan uwanmu ne na addini innamal mu'minuna ikhwa ana kashe su wa hakaza to waɗannan abubuwa da suke faruwa na musiba Allah madaukaki da hikman sa ne ya aukar da su akan mu amma kuma amfanin da zai dawo daga baya ba wai zai koma wa Allah bane zai koma mana mu saboda na farko zai kankare mana zanubanmu na biyu kuma zai yadda da mu kuma sai mu shiga rahman sa kaga amfani ya koma gare mu ba wai ya koma gare shi ba ba kamar yadda su suka fahimta saboda haka fa huwa mustaghnin Allah madaukaki shi ghaniyun ne a can kuma yace ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum fid din min haraj walakin yuridu li yutahhirakum Allah madaukaki baya so wato bayin faci ya samu ku kunci da damuwa cikin addini ba amma tabbas yana so ya sarkake ku kaga walakin li yutahhirakum wanda li yutahhirakum shi ne naf'a at-tahara ana ita ce an-naf'a amfani da zai koma mana ba zai koma masa ba sai sun ce fat-tathhiru نفعه عائد للعباد وليس لله التطهير سركي ده الله يجي يناسو مسامو أنفانس يقوم غريمو باوي يقوم غا الله وهكذا بقية الأشياء سبلاك وإذا كان لمصلحة الغير كان ذلك دليلا على كرمه إذن كان الله مدعوك زي أبو لا حكمة كما الهيرا سيقوم زوا غوالن سرقج كم باي وانا يانونا كرم تن الله كما يانونا أقوي الله كسان شوانش أقوين ياي kuma yayi ma saboda ya karrama mu ne kawai yanzu wannan ruwa da yake sauka ta ina ne Allah zai amfana da shi a ce wai amfanin sai koma gari ruwan da yake sauka yana jara mana yanayi muna jin dadi numfashi yana fita mai kyau yana shiga mai kyau ruwan da yake fita muna noma kuma muna tafiya cikin aminci sai ka tafi kilometoci masu yawa baka gaji ba kuma ga noma ga dabbobin mu suna ci mata'an lakum wa li an'amikum yanzu wannan amfani ya koma ga Allah ko ya koma gare mu ya koma gare mu wannan dalili ne ala karamihi wa judihi dalili ne akan cewa Allah madaukaki yana da karamci da kuma yana da kyauta wa hadha kamal wannan kuma kamala ce ba na kasa bane duk lokacin da zaka yi abu dan mutane su amfana ko da kai ba zaka amfana ba to wannan ya nuna kana da kamala
على الأقل كان هذا كمال أزوجينك وليس بنقص بحال من الأحوال wannan ba naqasa bane ko ta wani hali to insha Allah zamu tsaya kan fa'ida ta takwas in Allah madaukaki ya kai mu darasin gobe zamu tashi daga na takwas har zuwa inda ya sauka insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullah